wannan let's yawa shi yana ka gane shi zama jarumi dole sai ka yi hakuri ita dama ɗaukaka tana tare da ƙalubale ko babba abinda nake gaya ma shi yana ka gane yanzu babba za ka hau kan tudun nan in ka hau kan tudun nan shi yana zai kwanta a nan kawai so nake kai tsalle ka duro akan kirjin shi ka gane kirjin shi a kan kirjin ka za a duro shi yana ɗaya a cikin sa ɗaya kawai dai so nake ka duro ka sai ka sake akan shushe yana yanzu shushe yana kwanta shushe yana ita fa ɗaukaka sai an sha wahala ake yin ta kuma ana gaya masu hakuri za ka yi haka sikiri biyar rubuta za a ga wani risho ya faɗo ya kwanta a cikin kana kwanciya duk ne ma ciki kwanta ka kwanta kan mi losing life shushe yana ka kwanta mana bajewa za ka yi ai a zuwan bacci kake dan ba ka matso sosai ba na so a samu nisa to kwanta ka kwanta yawa let's shoot kai ka kwanta ba kawai so muke muga ya taka kirjinka da cikin ka wannan ce mai dan ya fado ma an ita daukaka ba haka take ba skebi international alinu da adam zango duk basu irin wannan abun ba an gaya ma ka san da gini ba aka ce da zai fado ma na ce wannan let's shoot ya gudu director shi sai yana ka kwanta a taka so muke fa kawai muga ya taka cikin ka so muke wani abu ne ka haɗiye shi a script ka haɗiye wani abu ake so ya fito shine in ya taka kirjinka da cikin ka zai fito abun ya gudu an samu losing lead ya gudu ni dai yanzu ba duka na za ka yi ba tun da shi ya gudu